Gwamnan jihar Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ya rushe majalisar zartarwa baki ɗaya kwanaki kaɗan kafin mika mulki ga Abba Kabir Yusuf Afa Gida Gida. Sauran da ta fito ta ce, ya zama wajibi jami'an gwamnati da su mika mukamansu da gudanar da ofishinsu ga sakatarori da daraktoci. Wannan abu ya shafi kwamishinoni da mashawarta da mambobin gudanarwa da sauran hadimai na musamman. Sanarwar ta ƙara da cewa ana so a miƙa wannan mukamai ne na ragamar gudanarwa kafin nan kafin ranar Juma'a 26/5/2023. Daga ƙarshe, Bilkisu mai mota ta ce Ganduje ya yi godiya tare da jinjinawa gare su bisa gudunmawar da suka bayar don ci gaban jihar Kano.